Ya gida? Masha Allah dan fulani. Ya ɗalibai. Alhamdulillah. Masha Allah. Allah haka muku da alkhairi. Amin amin. Dama ina son ganin ka dan fulani. Yawwa. Saboda ka san duk a fulani da suke a irin nan suke ɗan riga a nan kusa da mu. Wallahi ba mai kokarin addini. Ina yawan ganin ka a masallaci idan sallah. Gaskiya. Ka zo ka zuba ruwa a cikin randan masallaci sannan ina ganin kokarin ka gurin shahara. Kana shaharar masallaci to haka nake so. Ana son mutane da mun su rike addini. Gaskiya. Da Allah abin da nake ganin an fulani zan dan tunatar da kai a yau. Kaga wala ka zo ka kada su jan kuku abu da kaji in ka wuri ka kada su baya kaga sun fito jaro Gaskiya ne dan fulani. da shan zani tare su To kuma gashi ma sun ya wuce da su maran kenan. To alhamdulillah. da Allah lawali sai ka kai su sai su sha ruwa yawa To shawar da nake yawa ai kokari Allah shawar da nake so in baka dan fulani. Tunda ana kokarin yin sallah ana ibada inda ya kamata. To da Allah dan fulani don Allah su wannan shanu da suke gani naka akwai haƙin Allah a kansu. Ana fitar da zakka akan dabbobi. su dabbobin In ƙwarai kuwa rarraba su ake yi yawwa ana zakka akai amma kuma wannan zamani na musamman zami da kai sai a gaya maka yanda ake fitar da zakka akan dabbobi su ma sannan kuma dukiya idan Allah ya baka sai ana fitar da haƙƙin Allah dukiya tana ƙara albarka ka gane to ai ba malalle ba dagi nake zakka hai masu kuɗi su suke rarraba zakka muna zo muna ai kai ma wannan abun ai dukiya ce ai dan fulani to abin ganin ka so da kai dai ka zo dai mu zauna da kai to so ake dai a samu kamar kyakya ka sai rarraba ko alhamdulillah su ma ana zakka akan su to gaskiya malam liman na ji daɗin wannan to bayani dan fulani Allah ƙara aji kuma insha Allah za a kiyaye sai dai matsalar guda ɗaya ce wallahi har yanzu dai shi dabbobin mu ba masu yi ban ki ba dai ko uwar garke ita ce take hanya to uwar garkin ta take a hanya insha Allah ai dan fulani ba wai sai ta haihu ba iya inda Allah ya hore maka ke da su akwai haƙin Allah a ciki ba komai zo nake su ƙara yawa tukuna nan da yan lokaci insha Allah sai mu abun nan to yanzu dai ka zo ka same ni in sallar azhar sai ka same ni insha Allah sai mu magana da kai to liman na gode liman haka da kai haka da kai a gaida gida a gaida gida haka da kai mai daki to liman na gode haka da kai liman na gode daɗin abu to amma da wata masaniyar an ce wani gaba da kan wani tambayi kuma ana sa ku har da gaskiya da ya fi kwano maka sani ne a garin nan ɗan komin yin gobe shi ne san matsalar taki ne gaskiya ne wani gaskiya taki ya yi albarka taki ya samu sosai da sosai taki ya samu wani ka daɗe yi ɗan ƙorafi na kuwa ne ka san mu kullum da ƙorafin baya wuce ɓangaren wajen bauta wallahi bana masallaci zuba yake sosai ran ai Allah maka na ka san kawo mafarki sai kimar komai ba wuce da ko kuma a wajen ku babu abin da san darajar sa da martaba sa kimar sa irin katin kuɗi gaskiya sai ku anan kuma mu kuma burin ku mu zo a ce mana asiri har kai mana Allah ya rike ka Allah ƙara ma ba ta lafiya dalilin ku mu ma kai kun tusa mana addini ya gaskiya wallahi banara wannan dai da mun ka san ana ruwa to masallaci ina ganin akwai waje ya kai guda 6 wanda yake kuma zuba yake ba ta karamar zuba nan wajen makaran nan ma bangaren gabas ne makara da ke kai mutane wallahi ruwa zuba yake a masallaci ya samu matsala wallahi yana zuba malami ma ai da ya kamata a ce kun gaya min maganar masallaci ya samu matsala menene kuma ha ba ya kamata a ce an gaya min ko ba haka ba gaskiya ne ba matsala insha Allah Assalamu alaikum yalla boy fulani yalla barka ku da yalla boy ni yanzu da fulatanci zan faɗa ko kuma Allah sai ni ai duk abu da kai da yalla boy dan kullu aradu bo to Allah hukuma aljanna ai Allah kara lafiya bala ni wai dawo ne ku alhamdulillah ai ba dan ku ba kwanaki da hajiya ta wani gida da ta yi damu da ta mana kura ai na ji daɗin abin da an kama da ai murya da kin girmo ne na turo ai Allah sarki dan kula da mun ka rike alaji barka ku da kuna lafiya ya ayyuka ai na ga mota ka ta wuce ya karangiya ya tura akai ta gareji da rani za a dan duba ban wani abu malam liman dan fulani akwai abin nan
dan fulani Wallahi. irin wannan kabakin arziki haka shi ne wadatar zuci. gaskiya wani liman ya kusa al'ada irin tamu ta girma malamai ku ke dan fara ba abin nan ku taba saboda samun tabarakin qur'ani Gaskiya ne. sannan ya dawo mana da shi mu ka taba irin nan ba irin sai da ka ɗauka ɗin ba kuma shikenan da wannan shikenan ai kuma ya ne ranke kai ai kuma ya ne kai fullo ai ba na'am ai ka dan saba kai ma masha Allah gaskiya dan fulani godiya ai fulani Dan Fulani, ana son sa Bismillahir rahmanir rahim Assalamu alaikum a ranka ya daɗe barka ne angon ƙani a barka zuwa Barka angon dai. ƙani an zo fara kenan dan fulani wani batu nake ji ai za a yi kuwa a gidanka ba ka buga sun fada ba yalla boy ranka da ne ai wallahi ba kari ba shi tayo ai ranka da ai kari ta haihu shi ban ga maka ba uwar ɗakin karnuka na shi ta fi ƙyaƙya 13 shine shi ki sai da gyare muku guda 3 liman ne shi mun tafi da haƙin Allah yi arhadi abin da kake faɗa ban ji malam liman ka tambayan mani shi ka da fulani maka dai ka mana uwar garken karnuka na shi ta fi ƙyaƙya 13 shi ki sai na gyare muku guda 3 karishe ta zuwa shi ba sha kai ka gofar uban ka dan fulani yanzu ka da fulani maka dai ka mana ai kai ka ne muri ka fita haƙin Allah wannan naman da muka ci yana nufin naman kare ne ka mana ƴaƴan karnukan ne kari ta gyare ai taimaka ban ci dan fulani Allah ya matsala ne gofar uban ka da ke ba ka kyauta mana. kazamai ne ai ba a ci naman kare ne naman kare ba Naman ka ne. an yi kwashin ne kai a nemo mun sarkin Allah ya bai da zagi alkhairi ya zazzage ma dan fulani a bari in tashi tafiya zan yi arhadu yalla na dawo an jima